gare ka ya alhakimu ka garan fikira da ilimi in kodana yara marhabata rasulu madogarar mu kara dubin salatin ka rabba ga al'imamu kun sayyidul wujudi da shi ka kira azimu salihi sahabbansa Allah alkarimu da auliya su shayar musu ba mu ilmi dole na kai gwiwa ta ƙasa dan na kai da umu sai ya da zahara nake nufi matar imamu uwa ga ahalal baiti kenan kanwar kasu wanda ya so su wallahi ba ya shiga jahimu yara marhabata rasulu madogarar mu assalatu summa salam alayka ya imamu kofar husuli da rabu majinginar mu ratul arwahi da ce yayi hammu da ganmu sirrin jallata rushe shirku da zulmu yara marhabata rasulu madogarar mu man baula ka yare mu kai ne tanadin mu san ka muke bida a kullum da za mu samu kai ne awwalin mu kuma kai ne akhirin mu muzakirin ambatan ka shine fi'ilin mu shafuri Ahmadu kai ne ka dauna mu da muna cikin wahala amma ka ciciro mu har jifan ka akai a can ta'ifa aiko don mu yayan uwa ku gane ba wanda ya kai shi san mu yara marhabata rasulu madogarar mu kasan halittu duka kai ne fa madogarar mu mamaki nake a taimakin sana cikin mu ko a ce akwai wanda ke masa kishi ya fil ummu ni zan so ku gane ba wanda ya kai shi san yara marhabata rasulu madogarar mu ya mafaka madafa san ka wajaba akan mu shi ya fi cancanta mu so saman uwa uban mu ko cikin kabarin mu shine ake tuhumar mu bayan marrabakan da ake so algare mu yarda da mu da ahalinmu ya rasulu yarda da mu da yan uwanmu ya rasulu yarda da mu da masu san mu yarda da mu da masu taimakon mu ko inan mu yara marhabata rasulu madogarar mu yarda da mu da malaman mu dukkanin mu yarda da mu da shehidan mu dukkanin mu yarda da mu da duka sha'anin mu Usmanu mai madogara ne lakabinmu yara marhabata rasulu madogarar mu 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 yara mana Allah tabaraka arrahim ya mai yadda ya so akan duka sha'anin yau ma roƙo nake yi gare ka ya alhakimu ka garan fikira da ilimi in kodana yara marhabata rasulu madogarar mu kara dubin salatin ka rabba ga al'imamu kun sayyidul wujudi da shi ka kira azimu salihi sahabbansa Allah alkarimu da auliya su shayar musu ba mu ilmi dole na kai gwiwa ta ƙasa dan na kai da umu sai ya da zahara nake nufi matar imamu uwa ga ahalal baiti kenan kanwar kasu wanda ya so su wallahi ba ya shiga jahimu yara marhabata rasulu madogarar mu assalatu
summa salam alaika ya imamu kofar husuli da rabu majinginar mu ratul arwahi da ke yayi hammu da gamu sirrin jallata mai rushe shirku da zulmu yara marhabata rasulu madogarar mu man baula ka yare mu kai ne tanadin mu san ka muke bida a kullum da za mu samu kai ne awwalin mu kuma kai ne akhirin mu muzakirin ambatan ka shine fi'ilin mu shafuri Ahmad kai ne ka dauna mu da muna cikin wahala amma ka ciciro mu har jifanka akai a can da'ifa aiko don mu yayan uwa ku gane ba wanda ya kai shi san mu yara marhabata rasulu madogarar mu kasan halittu duka kai ne fa madogarar mu mamaki nake a taimakin sana cikin mu ko a ce akwai wanda ke masa kishi ya fil ummu ni zan so ku gane ba wanda ya kai shi san yara marhabata rasulu madogarar mu ya mafaka madafa san ka wajaba akan mu shi ya fi cancanta mu so saman uwa uban mu ko cikin kabarin mu shine ake tuhumar mu bayan marabbakan da ake so algare mu yarda da mu da ahalinmu ya rasulu yarda da mu da yan uwanmu ya rasulu yarda da mu da masu san mu yarda da mu da masu taimakon mu ko inan mu yara marhabata rasulu madogarar mu yarda da mu da malaman mu dukkanin mu yarda da mu da shehinan mu dukkanin mu yarda da mu da duka sha'a